ga labari na a gare kuma soyana. Wani ya tashi ran wani ko zai kwanta, wani in ya wuce ranan wani shi zai taho. Rayuwa ku da nisa tamkar wani busar ƙaho. Nawa in kun duba bayani ne mai zurfi, na kasance dan talakawa ne ko ba ni da komai. Allah na shi na rike da ma'aiki na saku duba, a hakan ko na taso tun ƙarami na jurewa. Umma da Abba su kadai suka nuna min hanyar duba. Kun ji sirri na rayuwa kenan, ka daɗe da dai malam rayuwa kenan. Idan ka iya kai ne sarki, faɗi tashi nake tun ina yaro na. Umma ta ce da ni gaskiya sirri na, ta ce in nemi na kaina shi zai zamlin zamina. Talauci dai daga Allah ne, arziki daga Allah ne, in ya so kuma zai zane ka zarce waɗanda suke wa kure. Rayuwa kenan, ka daɗe da dai. Rayuwa kenan, idan ka iya kai ne sarki. Ina ta karatu, zuciyata ta yi kwari don na iya rubutu. Wata rana da kuwa nake tafiya don kar na azabtu. Iyaye na neman na abinci suke kuji batu, da hakan da firamari da secondary ko na hada. Kun ji sirri na rayuwa kenan, ka daɗe da dai. Kai ne sarki, komai daga Allah ne, in ya so baya canzawa. Kadara mai kyau mara kyau sai mu yau karbawa. Lamari na abun mamaki ne in zan furtawa, na kai munzilin da zan taimako kaddara ta ritsawa. Da ka ji kan lamarin kuwa sai kayo kokawa, lamarin da ya sa iyaye kuka sun zubdawa. Biyo da bashin zancen nan gaba zan furtawa.